Ga wasu ƙasaitattun fina-finan Indiya na Hausa daga kamfanin Sultan, binciken ƙwaƙwaf, na gaba kuma ba haƙuri, sannan da akwai ruɗani, Ayya Sultan, baƙar zuciya, sai kuma Taralliya, na gaba kuma Sasari. Kar da in cika ku da surutu, domin samun waɗannan fina-finan Hausa baki ɗayansu ka saukar da su kan wayarka sauƙaƙƙiyar hanya ba sai ka sha wahala ba shine shiga group namu na VIP group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin a dinga saukar da duk wasu fina-finan Indiya na Hausa da suke fita a koda yaushe. Duk ranar da aka saki fim ɗin Indiya na Hausa duk wasu fina-finai da suke fita baka samun su ko kuma sai ka sha wahala ka same su ko kuma sai sun daɗe ka same su da ƙyar to nesa ta zo kusa. Kawai ka ɗauki wannan namba ka yi magana akan WhatsApp ka ce kai ma kana son shiga group namu na VIP group wanda ake biyan kuɗi a shiga kuma ake samun duk wani fina-finan Indiya na Hausa kuma daga kowane kamfani idan ya fasara. Algaita ne, Sultan, Alhussein, Yusuf Zamani, Mega Dilo, Fikira, duk wani kamfani da ka san yana fasara fina-finan Indiya na Hausansa to muddin ka biya kuɗin ka shiga group namu to zaka ci gaba da samun duk wani fim da aka saki. Sannan duk fina-finan da aka sake su baka kalle su ba to nesa ta zo kusa, daga ka shiga group ɗin mu zaka dinga duba duk wanda kake so sai dai ka dangwala ya sauka akan wayarka. Yanzu haka da a ce kana cikin group namu ga sunan fina-finan da duk na lissafo muku nan kowanne ga sunansa nan ga kibiyansa nan kuma fina-finai ne masu haske, duk wanda kake so da ka taɓa wannan kibiyan za ka ga fim ya juya ya sauka kan wayarka. Sannan kuma duk wanda kake so zaka iya tura ma waɗannan fina-finan da duk wanda ka sauke. Sannan zaka iya kallon duk wani fim da kake so a cikin group namu ba sai ka saukar ba idan baka buƙatar ka saukar. Dan haka a ko ina kake a kowace ƙasa kake ka ɗauki wannan lambar da kake gani kan wannan bidiyon kawai ka yi magana kan WhatsApp ka ce kai ma kana son shiga tsarin mu na VIP za a tura maka yadda tsarika suke ka biya kuɗin ka sannan ka bada lambar ka da za a mazga ka a cikin wannan group din. Muddin ka shiga wannan group din to fa ba kai ba sake shan wahala wajen neman fina-finan Indiya na Hausa har na baya tsofaffi da duk suka fita baka kalle su ba to a cikin group namu zaka samu.